zalima soyayya ni nake maka kullata gashi yanzu ta sauya shin ta ya zan gane ta da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta ni na sani waka duniya wata ran sai na barta wace ce farin ciki na zalima zalima wace ce bakin ciki na zalima zalima oh zalima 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 Fita guda ɗaya ce a gare ki, sannan kuma zaɓi ɗaya ne. Idan kika bi, komai zai warware. Ina jin ki. Faɗa min koma menene zan aikata, mecece mafita guda ɗaya da ta rage. Na tabbata. To, kin dai ji abubuwan da na gaya miki. Sannan kuma duk abin da ya kulle miki kai sai ki neme ni, sannan sai in miki ƙarin bayani. To shikenan ƙawata. Nagode, Allah ya bar zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Mai abin ki ai ni ce da godiya. Ni da kika dauke ni da muhimmanci, duk abin da zaki shawara sai kin yi da ni. Kin ga ku ai ni ce da godiya. Haka ne. To ni zan tafi. To nagode. Kin yi waya. Nagode sosai. zalima zalima To bari ka ji in gaya ma abin da ka riga ka sani. Ubangijin mu Allahu Rabbi subhanahu wa ta'ala da ya halicce mu shi ya ba mu dama ya kuma hore mana ya kuma yarje mana a cikin mazan mu da ya halicce mu ya ce za ka iya auren mace ɗaya in kana da bukata ka ƙara su zama biyu in kana bukata ka ƙara su zama uku in kana so har su kai huɗu ma. Allah ne ya yarje maka wannan amma yanzu kai kake magana cewa ita ka ce ba ta so ta zauna da kishiya. To ba ta so ta zauna da kishiya sai me tunda ba za ta yarda ta zauna da kishiya ba kawai shikenan sai ta waje. Kasa da akan ta jiko? Ai ni akan jikoki in ma za ta ji ko anan take ai ba magana bace ta sirri ko anan take zan faɗa ai ba tsoronta nake ji ba sai me na gaya maka idan har ba za ta iya zama ba sai dai ta fita. Zuhuran mana dan me ba za ta fita ba ta ce ba za ta zauna da kishiya ba ita kuma ba haihuwan nan take ba kuma shikenan sai ta hana aure mai haihuwa ta zo ta haihu akan me ita ba a auren a haihu aka haife ta auro ta muka idan mu samu karuwa tunda babu karuwa babu wani fa'ida zaman ka da ita. Wai da na ga kin ga duk arzikin nan na samu a duniya Hajiya Silar ta ce. Ka ji wata magana. Wai me yasa kake so ka dinga tunzura ni ne? To ita ce Sila sai me? Ki haƙuri. Wanda kake magana ita ce Sila shi fa tunda ubangijin mu Allahu Rabbi ya halicci mutum aka busa masa rai a cikin mahaifiyarsa aka rubuta masa kam arzikinsa da zai mora a cikin duniya saboda haka ko da ita ko ba ita abinda Allah ya tsara rabanka ne sai ka same shi kuma ba za ka taba komawa ga Allah ba abinda Allah ya sa naka ne sai ka gama karɓarsa gaba ɗaya ka san wannan ya kake wani abu kamar baka zauna a aji ba. To yanzu Allah ya ci zuciyarki me kike so a yi yanzu? Abin da nake so a yi magana ce ta ƙarin aure. Zuhura tana bukata ka haɗa su biyu ba ta bukata ta tafiyar ta ka zauna da wannan amarya da nake bukata ka aura. Za ka je ka same ta idan ta yi maka falilahi alhamdu haka nake so wacce na zaɓa ma ban ce dole sai ka auri wacce ranka bata kwanta ma a rai ba saboda haka idan ba ta maka ba akwai safaya. Amma ba yau zan je ba a bari sai dai gobe saboda al'amuran da ke su zan ce ko ma dai menene ka ji na gaya maka idan yau ne in ma sai goben sai fa ka je kada ka kuskure in ji labarin baka je ba za a samu matsala ka ji na gaya ma kaga dai tunda muke da kai lafiya lauko to akan wannan za a iya samun matsala.
yawwa shine zama lafiya. Amin. Ni na sani wagga duniya wata. Abokina na gama aikin kai nake sauraro. To abokina ba wani abu ne, kura ma na zo in tambaye ka ne yanayin mafarkin da kake yi. Ka ci gaba ne koko? Sannan batun wurin Hajiya ya ake cika magana ƙarin auren nan? Kai ita ma uwar gidan ma ita ma in tambaya. Ya kuwa ƙarshe ne? Ai dai in gaya maka dai maganar mafarke gaskiya ban sake yi ba. Tun daga lokacin da muka dawo malaye wannan taimako wallahi ina rike wannan addu'o'i dai har yanzu ban sake yi ba. Masha Allah. Sannan kuma maganar Hajiya tana nan babu gudu babu sha da baya. To amma bari in aje maka wannan tukunar da madan. Yanzu dai madan haka muke zaune dai ina ta rashinta da daɗi ba daɗi dai muna tare. To amma da ƙarshe ita ma ta ɗan dai gashi nan kamar za ta bi abun kamar kuma ba za ta bi ba. Amma yanzu dai magana Hajiya ma ita ce mai ƙarfi dan yanzu haka ma Hajiya ta nuna min lalle ma sai na je na ga wannan yarinya. Allah wallahi dan haka ma ni idan kana da lokaci kawai masa lokaci mu tafi. A ni na da lokaci indai magana ƙarin aure ne ai ni na da lokaci. Allah ko? Ai da ka kira ni shikenan. Shikenan tunda gobe free kake kawai in zo in dauke ka zan ma waya kawai shi da kwakushe ka kawai sai mu tafi. To ba matsala. Ai yanzu ma ni ma tunda na gama mun kawai mu tafi. To shikenan. Shiga duniya kawai. To mu je tunda ni ka san ba abin hawa mu je ka rage wannan hanya. Ba ka kashe wuta ofis an kakanan kurin ba shi akwai abin nan can ai da yake sola ne. Shikenan. An kashe zai dauke mita za a kashe gaba daya. Zalima soyayya ni nake maka kullata gashi yanzu ta sauya shin ta ya zan gane ta da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta ni na sani Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. sai na barta wace ce farin ciki na zalima wace ce bakin ciki na zalima oh zalima Jamil. Na ka maka abinci tun ɗazu baka ci ba. Sai faman tunani kake ta yi. Wai me yake faruwa ne? Tun daga lokacin da sautsayi ya same ni, na lura da kai uwa ba a hayyacinka kake. Akwai abin da yake damunka. Me zai hana ka faɗa min? Ni kaina na san haka Zara, amma na kasa gane me haƙiƙanin damuwata. Ban fahimci abin da kake nufi ba. Ka fahimci da kanka kana da damuwa, amma baka faɗa min abin da yake damunka ba. To ka ci abinci, don yau na lura kamar baka ci komai ba. Zara, ba na jin cewa zan iya cin wannan abinci. Ko me dalili? Zalima. Wallahi Zara, ni ma ban san me dalili ba. Yanzu duk lokacin da na ɓata, na dafa maka abin da ka fi so, shinkafa da wake, shine za ka ce bara ka ci ba. Zara, me abun kuka? Kin ga dan Allah ki bari. To me nayi maka kake fushi da ni? Dan ciki na ya hazafi, sai ka ci wanda na zubar da shi da kanka. Shine kake kokarin azabtar da ni. Ka tuna fa ni ce Zara Ukka Jamil, wacce kake alfahari da ita, wacce kake cewa idan babu ita ba za ka iya rayuwa ba babu ita. Yanzu Jamil abin da za ka saka min da shi kenan. Har ka manta da alƙawarin da ka yi min. Tun daga lokacin da mahaifiyata ta ce in sake aure, ke kuma kika ce baki san zancen ba, to tun daga lokacin na shiga damuwa wanda ban san ranar zan fita daga cikin ta ba. To in dai wannan ne matsalar ka, ka saka a ranka daga yanzu har mu koma ga Ubangiji, ka saka a ranka cewa baka da wata matsala a rayuwarka. Ban gane me kike nufi ba. Kai haƙuri mijina, na gano na aikata babban kuskure sakamakon ƙeƙashe ƙasa da nayi na hana ka abin da Ubangiji ya halatta maka.
kuma abin da mahaifiyarka take bukata kai. Ban fahimci abin da kike so ki gaya min ba har yanzu. Ina nufin na yadda ka cika Hajiya burinta ka ƙara aure domin ka samu zuri'a. Na karɓi ƙaddarar da Ubangiji ya ɗora maka. Kuma insha Allah Rabbi na yi maka alƙawarin duk wacce ka cikin gidan nan zamu zauna da ita lafiya cikin kwanciyar hankali. Da gaske kike yi Zuhura? Da gaske nake yi. In dai haka ne kin cancanci a jinjina miki Zuhura. Kuma na yi alƙawari yanzu daga yau ke ce shugaba. Duk matar da zan kawo a gidan nan dole ta miki biyayya. Na gode da alfarmar da kika mun. Matata ta kaina. Ka ga mijina, kwantar da hankalin ka kwanta ka samu bacci ka huta domin idanunka suna sassarsa, ƙwaƙwalwarka ta samu hutu. Sai dai kuma akwai abu guda ɗaya, akwai wata alfarma da nake so kai ma. Wace alfarma kike nema? Ina so gobe idan Allah ya kai mu ka sahale min in je in ga mahaifina saboda yanzu tsawon wata guda kenan ban je na gaishe shi ba. Wannan ai ba alfarma bace, hakki ne a kaina. Na bar miki kawai ki je ki sha sha'ananki. Na gode mijina, ka kwanta ka huta. Ni ne da godiya, Allah miki albarka. Amin ya rabe. Gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wata ran sai na barta. Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima? Oh zalima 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 zalima. Ba dariya ba komai baby. Ha ba. Allah sarki. Allah ya baka sa'a. Allah ya haɗa ka da arziki. Allah ya sanya wa kasuwanka albarka. Amin matata. Kula min da kanki, kula min da abin da yake dauke a jikinki. Inda kin yi min haka, to ni ba ni da wata matsala a rayuwa ta cikin duniya. Insha Allah baka da matsala da wannan. Tunda kula da kaina da abin da yake jikina, Allah ne ya danka min su a hannu. Ni na sani wagga duniya wata ran kuma ya bani ikon kulawa da su. Ina ganin idan duk ta wannan bangare ne baka da matsala. To in dai ku haka ne, ni kam zan ta rayuwata ba tare da wata matsala ba. Allah ya miki albarka, ni zan tafi talla. Allah ya baka sa'a, ya kuma dawo min da kai lafiya. Amin. Nagode. Bye. Thank you. Ni ma zan ji insha Allah. Allah soyayya ni nake maka kullata. Gashi A sai kwakwa da dabino. shin ta ya zan gane ta? Me zaki kwakwas? Farin ciki jan baya kwakwas. Kwakwas mai gardi. Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima? Oh zalima. A sai kwakwa da dabino. Me zaki kwakwas? Zalima zalima. Farin ciki jan baya kwakwas. Kwakwa mai gardi kwakwas. A sai kwakwa, a sai kwakwa.
Ya Ubangiji ina roƙonka, kowace irin matsala ce ke damun mijina, kowane irin dalili ne ya sa shi cikin damuwa. Allah ka yi mana maganinta. Allah mun gode da ni'imominka a gare mu. Allah don kaɗaitakar zatinka, kar ka yanke farin cikin da ke cikin rayuwarmu ni da mijina. Wato ki Allahn da yake killakanci yin farfesun kifi, ni kuma ga Allah ya zuba mini bala'in san farfesun kifi. To ai dai abin da kake so ina saurin gane shi, kaga dole baka abin da kake so. Da fatan dai ka ji daɗin shi sosai. Ai ba magana ai. Kin ga yanzu 8 ta kusa, kamata yanzu. Zalima soyayya ni da ke maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta, da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ubangiji Allah ya kai ka lafiya, da amin da kai lafiya. Amin mata ta gari. To na manta ban gaya maka ba, an jima idan Allah ya kai mu ina son in je in ga daji na daɗe ban gan shi ba. Wannan ai mun gama magana tun jiya ai. Ai duk wani abu da ya shafi harkar zumunci ai ki kai tsaye kawai ba sai kin gaya min ba. Eh ba ki da matsala. To na gode sosai. Allah ya tsare ki. Amin. Zalima, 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 zalima. Laure? Laure? Na'am? Yi maza ki zo. Tunani. Yi maza ki je kicin ki dauko min wayata, da za a can na manta ta. To. Gashi. Yawa. Je ki shikenan. Hello ƙawata. Ƙawata ya ake ciki? Wallahi lafiya ƙalau. Ke dai ki ji in gaya miki. Bisa ga dukkan alamu, shawarar ki ya samu karɓuwa, kar ki ga yanda ya saki ransa. Ai da ma na faɗa miki, ba ki da mafitar da ta wuce wannan. Ina jin ki. Ai maganan ba ta waya bace, kawai dai kiran ki ne in fara miki albishir cewar shawarar ki ta samu karɓuwa. Kin ga da yanzu ba ban dauki wannan maganar taki ba, da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Dama na faɗa miki, shi bishi baya ba da mafita a cikin kowanne irin al'amari. Dole sai an sauke shi, kwakwalwa da hankali suke aiki. Haka ne ƙawata, na gode ƙwarai. Yanzu yaushe zaki zo mu tattauna? Banda yau a koda yaushe zaki iya gani na. Hakan yayi min domin ni ma yanzu ina son in je in gaida abba na kwana biyu ban gan shi ba. Idan kin je kya gaida shi. Zai ji da kyau, amma fa gobe ina tsammanin zuwanki. Allah ya sa ya bar ni gobe. Ke ce fa Jimmala, ai sai dai idan baki ni yanzu ba, amma me zai hana shi ya barki? Shikenan ba damuwa ƙawata. Insha Allah zan yi bakin kokari na. Ga ya bar ni na fita gobe. To shikenan, sai na ganki. Na gode. Ni ma na gode.
Lafiya lau Laure? Kina lafiya? Ya aikin? Madalla. Abba ya kwana biyu. Dauta, dama kina nan? Na'am Abba. Kwana biyu na ga kin manta da mu. Abba, na tana da kai kuma? Dama na taɓa mantawa da kai ne? Gashi nan kwakin aikata. Kina yata a ce kusan tsawon lokaci ban sa ki a ido ba ban ganki ba. To Abba dama ɗaya taɓa mantawa da mahaifansa ne? Ai gashi nan ku ni hakkin manta da mu. To shikenan Abba tuba nake a yi min afuwa. Da a ce kuma dama a hannuna take na fita ai da ko da shi sai ka gani a cikin gidan nan. Haka ne. Ya mai gidan naki? Yana nan lafiyan shi kalau ya ma ce a gaishe ka sosai. To ina ansawa. Cin ina gaishe. Ga sakonin ma ya ce a baka ka sai jarida ka ci gaba da karanta. Ni ne kaɗai gaba ɗaya? To alhamdulillah. Alhamdulillah kiya ce ina gaishe shi. Allah sanya alheri. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Allah ya kawo buɗi. Amin amin. Abba ya Habibu yana cikin gida ne mu shiga mu gaisa? Wallahi ya Habibu ya tafi Abuja interview. Masha Allah aikin ya samu kenan. To muna sa rai da haka. To Allah ya tabbatar dama na gaji da garin shi haka a zaune babu aiki ne. Sannan Abba kai ma dama ina son mu wata magana da kai. Na'am. Gaskiya Abba bana jin daɗin ganin yadda kake zaune kai kaɗai a cikin gidan nan. Baya min daɗi abin nan ko kaɗan. To yata da ya na iya ba kya ganin da daga ni sai mahaifiyarki muka zo Allah ya ba mu Habibu ke ma muka zo muka haife ki sai Allah ya wa mahaifiyarki rasuwa aka zo aka yi miki aure shi kuma Habibu daga baya ya tafi America ya je ya karasa karatunsa master's degree ya samu gashi ne yanzu har ya je yana neman aiki saboda haka yanda Allah da yake so ya ga bawansa babu makawa wata rana ma a duniyan nan ma sai ki neme mu ki rasa duk mun mutu mun tafi sai dai fata Allah ya sa mu cika da imani haka ne Abba Abba ai kamar dai zancen mutuwa in Allah yadda ba yanzu zaka mutu ba to ai mutuwan naga ba hannunki mutuwa yake ba hannun Allah yake wane mutum ko a hannunki take wane mutum Abba ai mutuwa da a hannuna take Abba da ba za ka taɓa mutuwa ba har abada to ikon Allah to alhamdulillah madallah Directed by Hussein Ali Muhammad.